kuma da ne kwalkwal ta shafa min kai manyan ina ba amma ranan nayi kamar yaya take kana harkewa tafiya sai tafiya ita ce dalin na cin mommy ya da ke nace kace sai gwata ce wai ma aski ah wala ba sanayin ina ba nace na nan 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 nani ne wai wanzami ne ni